yanda za ka create new sticker ba tare da an ja datan ka ba. Sai za mu shiga ga application ɗinmu na wanda zan buɗe zan ajiye muku link ɗinsa a comment section. Sai ka taɓa wajen plus ɗin nan na ƙasa, sai ka zaɓi inda za ka je ka ɗauko hotonka. Sai mu zo nan, sai mu zaɓi hoton da za mu yi amfani da shi mu mai da shi sticker. Sai mu skip wajen copy, sai mu saka border in muna so, kuma wani kalan border ne dai. Sai kai don ga dan saving can daga can sama, sai ka taɓa shi, sai kai allow, sai ka danna add to WhatsApp, sai ka zaɓi WhatsApp ɗinka wanda kake so ka ɗora wannan sticker. Muna duba WhatsApp ɗinmu haka, muna shiga, muka zo wajen sticker, na muka ga sticker mu nan daga nan wajen. Sai mun fara amfani da shi. Wannan shine yadda za ka haɗa WhatsApp sticker. Insha Allah zan kawo mana bidiyo ne yadda za ka haɗa bidiyo WhatsApp sticker. Wannan sticker mai motsin kenan. Kar ku manta da like da follow yadda na sauke shi za ka same shi a kan lokaci.